Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam jama kul mataran ga matagame. Insha Allah kuna iwan video WhatsApp bonna yigante. WhatsApp matkancin bor message nigte kan paget up. Paget up matkancin nigte kan message ay wana marugu kambani no WhatsApp zumandi wannan ba ma da kasar ler tajbon message ay kulgi yakka. Insha Allah ngono yigte ban sa matka yigte. Amma borgo setting woni teno hadde gid sa lero WhatsApp yese ler fo bon ol binda hali gan zai da darai matkancin message ay kulgi yakte ka zamig be borbo ben isbanga message fo yom mutusu za hankan di message video audio kulka itense insha Allah dinna fondo ne gani kulgi yakkansi kama cin ku kan den in furbi dara halba furbi dara moy ngwaranga bankan kun ta kan sintine channel wala amna ni se subscribe like dan video gun ko ban amna ni se like dan subscribe on nan mo amna all insha Allah in furbi dara zami mo wadi no gino gabi in kan dan se video tajen to masha Allah so in furbi dara kamancin da ku kan den daga matkan go diwo ya cin na furno wana WhatsApp ora so mukane o bien tom bizi hinzo do mukare ya cin dan kar mukane ganda dan ka ganda mace cine o chat dan ko chat mucandi kane chat back up munane o dinna nodin mukane o akandi neo Google account o select sai mu fizagu wankan bon Google account ne bon negi ba ime wana message packet up neo yajini select so anga hangal kan okay so gora bon so ne negi fizagu wat fo cinna negi ba mu goru hand fo banda wala marje wal mat cinna negi bara ayo ay suban neba do kulcine masha Allah so mu fatino din numa video kan gono niga ba im kawali miska ngene ne yo dinna tunan da cini video mbo ije kan nise koni dinna wimo amma video sheka dai mukane o bobo do ya cini mukare ya cini ya cini a wagla sabu to la sabu kuban da la sabu kuban so im fata so an dire kan so an gogdi ya cini iwo sopora message matkancini goda ha kulun gaine group ne ha kunne ya message ato insha Allah so ige fattuno immo WhatsApp tusu imi yakan tajandi amma di matkancina go insha Allah okay go be message tusu no imi yakdu kan feri tajandi wadi gana di matkancini go milada insha Allah okay am hin surkaina okay so yo WhatsApp fu izo cece be ma tusu haya kulum yakka itaji okay so fu izo ne yacine so ay makle zaino ne tase kulu hayni kulu gana insha Allah
sai mu yi banda ne ma na permission gina. Ok, no manci ba kallin wani ente zama na permission no kaina ay kutusu so yakini mi fati mukane wasu pora yakini so aran dingene an tusu so ay ganta jandi so mai mu dai lamba so lamba na idan so yi mahangani mi na kodo. Ok, so ngana kodo bangu bon verify kodo na kaida ban kan wasu kulkan jina na wasu ko barmai dol ka dandan bor forms do kai wasu ko zai sai. To ngana muska escape mukane har ne restore tango gidingene agogini agite dang mintin zinzo hay kango wasu pora bagu sa agogini kulu paget akande wasu pobo to da angdide patka gite so hande aban next ay mayona so to bay may fantum. Ok, ok, so hande aferi so nem day kodda sorry. Ok, so handi ngayne ikuliye ka pa fomantusu inshallah dinno woni te ba man sellere zena rano ikuliye ka inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan kai darai mo amma da hanan an kai daidai mo ngadaina inshallah zabaran fundo ne gana aguduwa daidai ay kul stu sasin gono so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.